daga hallara tashar sani can bulo radiyallahu ta'ala anhu saka saurari ban shehu ahmad tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga bakin umar abdul aziz baba hadir bejan annabi ai saurari lafiya daga hallara tashar sani Tijaniya Shehuna Ahmad Tijani Shehuna Yedarjan Allah Tarika ta Tijaniya Shehuna Ahmad Tijani Yedarjan Allah Ahmad Tijani O mai in har zan fara dole ne in sako sunan sa zabo sai da sa hannun sa abin da yake iya botsi ko mai sai akwai arjar sa shi yasa ko mai zan fara sai in sa sunan rabba shi huna yardar jan Allah tarika ta tijaniya shi huna ahmad tijani rabbana tsira da abinci ku muhammad rasulullahi Annabi mai cika da kamala sadiki mai sarkin ruhi mai gida musmani da umar khatimul anbiya wallahi mai faduma da aliyu ba aiki ya zamo kakan tijani shehuna yardar jan Allah tarika ta tijaniya shehuna ahmad tijani assalamu alaikum aiki soyi habiballahi ya fiyayyan abun kaunarmu ya madafar ibadullahi sanya haske cikin wakar nan wacce zanwa barami shehi khatimul maktubu a gane shehuna ahmad tijani shehuna yardar jan Allah tarika ta tijaniya shehuna ahmad tijani Kutan saurara yau yaban na gidan girma ne yau kasidar ta manya ce babu wani gidan kun gane magairaci kan ma'aikin Allah dan gida ko make farfe ne katubul auliya isahihi tayiri sai ban nura shehuna yardar jan Allah tarika ta tijaniya shehuna to daga yar manzo ne sayyida fatima ma'asuma bangare sayyidi hasani ne na sabar ta samai karfi ce ko nan za ku sawane ne dan gida ne na karshen taki haka ne karku kauda shehuna yardar jan Allah tarika ta tijaniya shehuna ahmad tijani in juya umbiya baiti bun sharifi cikar ulama'i khatimul auliya wallahi gausu da shi a ko da sai wanda yana shadira daratu yayi baka'i hada da fana'i san sar masoyin manzan Allah shehuna ahmad tijani shehuna yardar jan Allah tarika ta tijani Shehuna Ahmad Tijani Shehuna sirrul asrari san kama na karbalai dan baiki rasulullahi muzdafa maje isra'i rabbana karaman sansa ya ilahi nayi du'ai rabbana amsar roman dan dan sharifi a dan zama shehuna yardar jan Tijaniya shehuna ahmad tijani sannu sarkin waliyan Allah gai da kai mai halin kirki lafiya mai isar da isansu kuma aiki
mabudin mulki shehuna amai tijani lahira uke da masauki dole ne abiyo kwa asoku baya ku uke da sukuni shehuna yayi daraja Allah rika ta tijani ya shehuna amai tijani dade ina kaunar ka shehuna karamani da'a tunda naji ka da manzan Allah rayuwa ta kwarai nai sa'a nayi shauki cikin tafiyar ka shehuna nayi maka bai'a auliya kai ke shayar su shehuna amar tijani shehuna yayi daraja Allah rika ta tijani ya shehuna Qur'ani shekarun 7 wane ne wa yake tayar da matacce dan karama kuce mun shi ne wa yake kamshi a jikinsa in ka gaishi yana nura shehuna yayi daraja Allah rika ta tijani ya shehuna amadi tijani shi nake so na yi ma wake dai isar sa da kyan kusulin sa rawana karamar himma gun yabo dai isar matsayin sa jinjina masaya cire tuta gumma aiki in ce ka kansa annabin da yazo daga karshe sayyidul kauni wasa kalai shehuna yayi daraja Allah rika ta tijani ya shehuna Shehuna na wa
jahana mai halin dattaku shugaban duk waliyan Allah duniya lahira mata ku ba a san yardar Allah sai da sau ku da san kakan ku wanda ya ta cikin labaru ya kasance rabin shaifa shi huda yardar jan Allah tijaniya shehuna ahmad tijaniya shehu kai ne baramun sirri bun maiki baje ala arshi kai ka dai shehun da na zaba shehuna dubun bazain shi roki Allah yayi mani baiwar ladabi da yabo a gurin shi da kasida kai a gurin al'umma dan isar rufata hurran ba shehuna dan da sa'aya nayi salati ga manzon Allah dairi shiryayyen bawa mai bushara da bautar Allah shugaban aljanu da mutane ya fi kowa biyayyar Allah wanda ya kanka babu ijabi dan amina tu dan adana shehuna yardar jan Allah dalika ta tijaniya shehuna Ahmad Tijaniya shehuna Ahmad Tijaniya.